Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Ina mana maraba da dawowa. Wannan shine bidiyo na biyu a jeren giyar bidiyon mutum halittar Allah. Na taɓa karanta wani labari da nake tsammanin tatsuniya ce. Wani yana tafiya akan hanya sai ya zo inda hanya ta rabu gida biyu. Da ya waiga sai ya ga wata tsuntsuwa a gefe, ya tambaye ta, "Ina ya kamata na bi?" Sai ta ce, "Ina kake son zuwa?" "Ban san inda zan je ba," ya ba ta amsa. "Duk inda ka bi daidai ne," tsuntsuwar ta amsa. Samun rayuwa mai kyau ko cikar buri yana da alaƙa ta kai tsaye da abubuwan da muka kewaye kanmu da su. Abubuwan da muka kewaye kanmu da su suke bayyanar da mu su wane ne. Sanin kanmu da inda muka dosa shine babban mafari na dukkanin wata nasara. Kamar yadda ake cewa ba za ka iya yin jifa a saiti kan abin da baka ganin sa ba. Wannan magana gaskiya ce. Abin da nake so na ce shine idan kullum abubuwan da kake karantawa, kallo da saurare suna ƙara jefa ka cikin rudani da rashin sanin makama, to ka sauya tunaninka kan abubuwan. Wataƙila ba su ne ya kamata ka yi hulɗa da su ba. Ana cewa nuna min abokinka zan faɗa maka kai wane ne. Mutane da yawa suna raina tasirin wannan magana, amma babu ta inda ta yi nesa da gaskiya fa. Binciken masana halayya na nuna cewa kowane mutum a duniya haɗin gambiza ne na mutane 5 ko wani adadi makamancin haka da yake yawan alaƙa da su. Wannan hasashen abin tsoro ne, musamman a wannan zamanin na kafafen sada zumunta da ƙulla abota ya yawaita barkatai. Abin da ake cewa shine duk wanda ka ƙulla abota da shi to fa kamar ka sa hannu a kwantaragin kwankwadar tunaninsa akan duniya da rayuwa. Idan yana da mugun tunani da mummunar manufa, to ba tare da ka sani ba za ka dinga kwankwada. Hakanan in saɓanin haka ke gare shi. Idan ka tara wasu adadi na mutane masu tunani iri ɗaya, kullum kana karantawa tare da sauraron su, shekaru 5 sun isa ka zama irinsu. Me zai kubutar da kai a irin wannan halin? Sanin kai waye da manufarka a rayuwa. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Rubutawar Ahmad Sani daga Hausa Global Media.